Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, suna na Munirat Abdulsalam, kuma wannan sako ne nake so in yi zuwa ga sarkin waka. Da Allah, kafin ku fara zagina ko ku ɗauka kaman na zo nan cloud chase ne, dan Allah dan annabi ku sai ku saurari labarin da nake so in bayar. Labarin nan yana da sai, amma shekara na 34 yanzu a duniya. In karshen shekarar na yazo zan cika da 5. In ban fara yin magana ba, ban san yaushe ne zan fara yin magana ba a rayuwana, ko in faɗa abubuwan da suke min ciwo a rayuwana ba, ko kuma ban san yaushe ne zan fara faɗan gaskiya ba ta hanyar da ya kamata ko ya cancanta. Kamar yadda na faɗa, wannan sako ne zuwa ga Naziru sarkin waka, kuma ban yi bane don in ci mai zarafi ko neman suna. Ban da hanyar da zan yi in contacting din shi ne, shi yasa nake yin wannan, kuma ina fatan sakon zai kai zuwa gare shi. Ina so in ba da karamin labari ne akan tarihin rayuwana, da yadda Allah ya yi nake da sha'awa ko ra'ayin yin fim, sannan kuma akan abubuwan da ya faɗa game da harkan fim. Duk da cewa ni ba 'yar fim bane, kuma ni ba mawaki ba ce, amma gaskiyar magana shine akwai wuraren da aka sanni, kuma kashashe waɗanda kaman ba a Najeriya ba suna mana jam'i, dukanmu ana mana ganin kawai mu ɗaya ne, tunda muna yare ɗaya kuma mu 'yan ƙasa ɗaya ne. Amma ina so ka saurari wannan labarin sarkin waka. Ina da shekara 13 mahaifiyata ta rasu. Bayan ta rasu na nuna sha'awan shigan musulunci. Mahaifina yana ganin haka, ya ga na fara saka gele, na fara rufe jikina da sauransu, ya nuna min in dai har zan yi musulunci ba zan taɓa in zauna a gidansa ba. Muka samu matsala, ya kore ni na koma wurin 'yan uwan mamana. Ina wurin 'yan uwan mamana, su ma abin da suke so shine in yi aure. Ni kuma tun ina shekara 3 a duniya nake da ra'ayin yin fim. Ina da ra'ayin yin fim, yana cikin jini na ne. Ina ji kaman in ba fim din nan ba abin da zan iya in yi a rayuwar duniya wanda zan cimma burina a rayuwa. So ba zan manta ba, na je lokacin da na gama secondary school, na bar gidan mahaifina saboda magana addini, na koma ina zama ni kadai. The first thing I did shine na nemi aiki. Bayan na nemi aiki, na yi registering kaina a Video Waves Drama School a nan Kaduna. Na samu na yi diploma a theater art. Bayan na yi diploma a theater art, ku biyo ni a